ina zan same mashin ne gashi yanzu gaba daya hanyar ai da ki ana rana ne ga rana ga rani Allah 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 kamar ku kai ni wannan a yau dan jugau Dan jikau. Hanya ba makuci ba ne kai? kai ne maka Bako ne kai? bako ne ni Allah sarki. A to ya mana mai tuniki ka san halin da a shiga. to nawa zan baka zan baka sha biyar Na ga ba ni 7,000 ne? ba za ka yi mashin ne ka tare shi gidan mu A haba. Ka san halin da a cikin na tsadar zan rayuwa. baka 700 haka ce ni ai A ina kana ji na? Tunda an yi haka ka ba ni 2,000. Ai mu nan da ni na wannan abu. Yau kai ka mun da kai za a sa ka gaba ne? za ka mun dara da aka wato cinye kuɗi na ba iya ka cinye kuɗin ka ɗau kai jama'a a yau ma kai ni ma fa kawai dan kawai da ka zo mana alo dan dawo mana wani kuma kuma da alo ina da sane wannan ka ci ko mana don kana ku ce ina jin ka How close do we go?